numfashi, mai numfashi a bar suna maradina a tunja bar suna. Ni ina son ki amma kin ki gane ne, walai ina son ki amma kin ki gane ne hobina. Ki nuna mai kin shiga dije na san ki, Walai ina son ki domin kin shiga ruhina. Kullum tunani na ya gangan ki mu gana ne. mai numfashi dan hajiya yana san ki, ko misali ma na ga kanki yake zance. Na ga soyayya san ba ta yin bidarin ce, mai numfashi dan hajiya yake zance. Daure ki dube ni dan san ki na cikin raina, waɗansu na kina akan ki waɗansu na sona. Ina ta dagewa akan san ki bani dainawa, tun ganin ki na farko ni ji a zuciya na kamo bina. Autan waka dan Allah zo ka dafa min zance na. Gani na dawo zancen mu yau akan so ne, dan yana son ki ai ban ga yayi illa ba. Hobina zo ki bani kula